Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Beat Gatana Record. Sannu mai manan sak Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Sannu mai manan sak Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Ya mujibu dawa ta ƙara sanyo haske a cikin lamuranmu mu kaiwa Annabi take. Rabutan alfarmarsa cutukanmu a ɗauke. Kada bar ɗaya cikinmu yayi kwanan kunci. Na sani zunubai da akwai su ya albari, akan yin na ce ka bani baka godi, kuma in na yi maka godiya ka yi mani ƙari. Shukurar rabul arshi da bani azanci. Rabbu salli ala sayyidil wara zuljahi, Ali da sahabbai na khairu kalkillahi. Shanai na makinsu sai aduwin layi, makinsu kowaye a radiyar jahilci. Saniya ka tamula auliya shehu tijani, barka da waraka shehu ka tumulka ta maini. Baramin yas tanadin masu imani, masu ja maka tilas su dawwama cikin kunci. Sannu mai manan sak Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Gaubana da nake ado da shi ko aina, ya tsaya mani ya mai da ni mutum ya ji kaina. Kula ya shaf na Madina ko dare ko rana, in ga fuskar ka imamu ya fahimci abinci. Allah, Allah. Oh, ya Fadima iyakar girma, yar Annabi Muhammadu salli salma salima. Kuma dan Allah ku yarda mi ta yi maku hidima, kirku iyakar da ku bar mu ku yi ta ba mu kusanci. Sannu mai manan sak Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Assalamu alaika ya sibul kadari, barka da waraka da sayyidil abrari. Ya masoyi kai nake yi wa yabo da kirari, yarda dan Allah musadiyar ko cikin barci. Ya Rasulallah, sanni rahmatin lil alamin baban kuwa, kai warayayye gata kuma kai wa gawa. Karshe gurin kusa da kai rabu ya ɗebe kewa, kai ya tarka yayi kaje wajen saka ji kusanci. Sannu mai manan sak Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Girman ka ya kai haka kaje da takalmanka, har ka cire Allah ya ce shigo da abinka. Kai sallama kuma shugaba ya amsa maka, barka da zuwa na shugaban musulunci. Sallah guda 50 tabaraka ya bashi, amma ya nemi ragi saboda al'ummar shi. Amma a zamanin nan yanzu abin haushi, wasu ba su so su ji wai ana yi masa baitoci. Mai manan sak Annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Sai mun fada sai dai su toshe kunnayensu, arzikin Annabi sun ci su da magabatansu, har yau suna ci kuma da su da 'ya'yayensu. Asada ce koko in ce da su haukanci. Kai ba da
shaka kyauta ba da kudade ba, ka ji bacci ka yi kyauta ba da haraji ba, tilas mu gode maka shugaba ba za mu ki ba, ko ta ina alfarmar ka mai gida an ci. Arzikinsa ne aka ci aka sha har aka yi aure, har a ƙera gidan get a sanya babban kyaure, duk cikin lidifin ne da matar ka kataye, ka sanya sutura mai kyau kaye motoci. Sannu mai manan sak annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Ya ajmalil kalki cikakken bawa sufi, da waril fardi guda ɗaya mai kyan sufofi, ya umidil abarar mai gidanmu na zibi, alhajin Allah arzikin ka kowa ya ci. Kasumal kair raban ka babu wana da wane, dan kai ya baiwa mu kullin taska haka nan ne, wala saufa mukamin ka ne hakan kadari ne, Adamu cikin ka ya samu lidifi da sassauci. Sannu mai manan sak annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Makaril kalki da kai yake ta ɗebe kewa, rayuwarka da shi ne ta rayu ba sauyawa, kala dafti cikin ladabinsa kai da komowa, ya isar maka komai gare ka babu na kunci. Dan makarantar rabu ɗalibi ɗaya tilo, malamin kudura kai ka san makalmu da allo, Jibril ma da ya zo wajen ka ya zama kolo, sai ya koma aikin mafade da fadanci. Sannu mai manan sak annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Arifi masanin rabu bayi maka tsara, babuwa ya a girman ka ka fito mana karara, duk muna bauɗar zuwan ka kai mana gyara, mayi dalalati da mai gyara batanci. Shamsul huda madarar tuta tsayayyen sarki, masu naɗin rabu sha zaman kama aiki, aka ba ka rusa sulata da uzza ta yi tsarki, ka kaɗai ta rabbul izzat ka rusa kafirci. Sannu mai manan sak annabi Muhammadu arzikin ka kowa ya ci. Ya Rasulallah ga ta nan gare ka hadiya, ka kula da mu ka daɗe mu gaskiyar soyayya, faranka ne shafi'u ko in ce jagayya, na Madina maulana na zuba wa baitoci. Ko an gane ko ba a gane ba, salamun ala alamin jalisi, salamun ala badaril munir ya nisi, salamun ala hadal nabi raisi, bi waqti qiyami misl waqti julusi, salamun ala murdi kulli nufusi, salamun ala ja'i bi kulli nafisi, salamun ala mubdi kulli durusi, salamun ala mubdi badaha nufusi, salamun ala tajid kulli arusi, salamun ala shafi faqat bi masisi, salamun ala turbi wa ardi burusi, salamun ala garshi wa bir yarisi, salamun ala dari biduni durusi, salamun ala mubdi biduni magisi, alayhi salatu llahi summa salamu, wa alin wa sahabin rusi rusi, wa alin wa sahabin rusi rusi, wa alin wa sahabin rusi rusi. Sannu mai manan